Wannan shine application ɗinmu na WeChat. To a wannan bidiyon abin da nake son mu yi shine ina son mu yi register akan app ɗin WeChat. Wannan shine sign up button ɗin, shi za mu danna. Idan muka danna zai ba mu hanyoyi guda biyu na yin register akan wannan app ɗin. Ko mu yi da number waya ko mu yi ta Facebook. To za ku danna sign up via Facebook. Sai ku ba shi lokaci zai kai ku browser. Idan ya kai ku browser, idan Facebook ɗinku yana kai dama, kawai zai ce ku yi continue ne. Kun ga kamar yadda ya nuna min continue. Idan kuma Facebook ɗinku baya kai, zai kawo muku inda za ku sa email, ku sa password sai ku yi login in to Facebook ɗinku. Idan kuka yi login in sai ya kai ku inda kuke so. Yanzu ni zan danna in yi continue as Hausa Importation Hub. Naku zai iya kawo abu daban. To yanzu na sa continue. To zai ɗauko sunanku a Facebook ɗin da duk wani bayani da yake buƙata. Yanzu abin da za mu yi shine a nan za mu zaɓi country da muke, ƙasarmu kenan, sai mu saka lambar wayanmu, sai mu shigar da password da muke so idan za mu shiga wannan app ɗin mu ringa amfani da shi. To za mu zo nan mu ɗauki lambar wayan garinmu, mai ƙasa mu nemo Najeriya ga N. Ga Najeriya na samu. Yanzu da na samu Najeriya sai in sauko ƙasa in sa lambar wayata ba tare da zero ɗin gaba ba, sai ya zama 7045613036. Yanzu sai na zaɓi password ɗina da nake so na WeChat. Bayan kun gama sa password sai ku cika wannan ɗan ƙaramin box ɗin na cewa kun yarda da WeChat term of service. Idan kuka cika sai ku danna accept and continue. Yanzu gashi na sa, sai in ce accept and continue. To sai ku ba shi lokaci ya tafi inda zai kai ku a karo na biyu. To yanzu gashi ya kawo mana wannan abun privacy and protection ne. Idan mutum zai karanta zai iya karantawa. In kun gama sai ku danna wannan I have read and acknowledge, ma'ana kun karanta kuma kun yarda. Idan kuka danna zai kawo button ɗin nan sai ku danna shi ku yi gaba. Yanzu gashi na danna sai ku sa next. Sai ku ba shi lokaci. To zai kawo muku wannan security verification ɗin. Wai a yi verifying ko mutum ne ba robot ba, sai ku sa authenticate. Sai ku danna. Zai kawo ku nan wurin. Abin da ake so ku yi anan ana son ku zaɓi hoto. Yanzu anan an ce mu nemi cherry blossom tree. Ga su nan sai mu yi ta zaɓa har sai ya gamsu sai mu sa OK. To yanzu zan zaɓi wannan da wannan sai in sa OK. To wannan shine verification ɗin, ya tabbata cewa mutum ne ke register ba robot ba ko ba spammers ba. To yanzu sai in jira a tura min verification code ta wayana. To yanzu gashi an turo min code ɗin, sai na sa 390674 next. Ga code ɗin nan an turo min kuma na shigar. Sai ku ɗan ba shi lokaci ya gama loading ya kai ku gaba na gaba. To zai kawo muku wannan bayanin wai find friends, tunda yanzu kuka shiga WeChat ba kowa. In kuna so kawai za ku iya sa OK. In kuna son ƙarin bayani ku sa learn more. To ni zan sa OK kawai. To zai ce allow access to your contact. In kuna son ku ba shi access ma ta yi wani akan contact ɗinku shi ma yana WeChat, duk za ku iya ganin shi idan kuka yi allow. Idan ba kwa so kuma za ku iya cewa don't allow. To yanzu zan sa allow. To zai daɗa kawo ku cewa yana son ku karanta wannan privacy and policy ɗin ko kuma term of service and privacy policy, sai ku sa next. To gashi.
zai daɗa kawo muku wani bayanin ne nan gaba. Duk suna muku bayanin abubuwan da suke yi akan shi wannan WeChat ɗin. Kuma yana da kyau in mutum na da lokaci ya ɗan karanta ya fahimci abin da ake da abin da babu. Don wani lokacin za ku wayi gari kawai ku ga an cire ku daga app ɗin in har mutum ya yi abin da app ɗin ba su yarda da shi ba. Kaman WhatsApp yake amma gaskiya ya fi WhatsApp tsaro. Tunda shi ai ana harkar kuɗi a kai. Saboda haka suna lura da duk wani activity da mutum yake yi. Saboda haka mutum ya tabbata duk abin da zai yi a WeChat abu ne mai kyau. Za ku sa I have read sai ku sa next kuma. Sai sa ku ga akwai ƙa'idoji da sharuɗai da yawa akan app ɗin. Kun ga ya daɗa kawo muku wani latest update, shi ma dai za ku danna nan ku danna done. Zai kawo muku wannan bayanin na services ɗinsu. Za ku iya shiga channels, top stories, searches, games duk ku bar wannan. Idan kuma mutum yana so ya kunna zai iya kunna su. Ga button ɗin kunna su. Sai ku sa next. To gashi mun shigo WeChat. Wannan yana cewa kuna son ku canja size na text ɗinku ne. Idan kuna so ku canja size na rubutun, kaman kuna son ku canja girma ko ƙanƙantar rubutun, sai ku danna wannan go set text size. Idan kuma ba kwa buƙata za ku iya sa not now, duk ɗaya ne. Gashi na zo zan nuna muku nan mutum zai ja ya ƙara ko ya rage girman text ɗin. Gashi na ja haka. Kun gani kuna yi yana ƙaruwa. Kuna yi yana ƙaruwa har dai ya kai size da mutum zai iya karantawa. Bari in bar nawa a haka. To bayan kun yi haka sai ku fita. Gashi yadda aka saba fita sai ku yi back. To yanzu wannan abun shi ake cewa WeChat. Nan shine WeChat ɗinku. Zan nuna muku yadda mutum zai yi login in ko kuma mutum zai yi sabon account akan WeChat ta numban waya. Abu ɗaya da nake so na yi bayani a nan shine sai mun yi a hankali. Shi wannan app ɗin idan ka buɗe shi a wani wayan daban, ka tashi za ka mai da shi wani wayan daban, yana da ɗan ƙa'idoji da sharuɗai. Amma mutum in ya bi a hankali komai zai zo da sauƙi. Sannan mutum ya yi tunani kafin ya yi abu akan app ɗin. Tunda app ne da yake da security sosai mun bi shi a hankali. To yanzu a wannan bidiyon so nake na nuna muku yadda za ku shiga amma ta mobile number. Saboda na san wasu ba sa Facebook. To in mutum na Facebook ya yi yanda muka yi. Ya fi sauri, ba zai samu matsalar cewa a lallai sai ya nemo wani ya taya shi verification ba. To yanzu na sa sign up with mobile. Sai ku ba shi lokaci ya ɗan yi loading. To idan kuka kalla za ku ga duk abin iri ɗaya ne. Za ku sa number wayanku da komai da kuke buƙata. Suna, Najeriya, lambar waya. Sai ku sauko ƙasa ku sa password ɗinku sai ku sa next. Idan kuka sa next sai ku ba shi lokaci ya kai ku peji na gaba. Yanzu wannan pejin shine zai ba ku dama ya ce sai ku tika wannan I have read sai ku sa next. Idan kuka sa next zai kawo muku wani pejin kuma. Pejin gaba zai ce ku yi authentication yanda za ku yi ku je ku zaɓi hotuna kamar yadda muka yi a na Facebook ɗin nan. To idan kuka zaɓi hotunan ne sai ya kai ku gaba na gaba wanda shine abin da ya shafi yanda mutum zai yi verification. Nan nake ce muku idan kuka yi ta haka sai ya tambaye ku ba wani wanda yake amfani da WeChat na wata 6 ya yi verifying ɗinku, shine wannan na biyu. Verify via QR scan by another user. Mutumin sai ya zama yana amfani da WeChat na wata 6 sannan kuma ya yi activating kuɗi yadda ake biyan kuɗi akan WeChat ɗinsa shine zai iya muku verification. Kuna taɓa verify QR scan ɗin nan zai buɗe muku wannan barcode ɗin. Shi wannan barcode ɗin shi za ku ba wa wanda zai yi verifying ɗinku, shi kuma sai ya scanning barcode ɗin. Bari na nuna muku yadda zai nuna wa mutumin idan ya buɗo akan wayarsa. Shi wanda zai yi verifying ɗin naku idan ya je pejinsa na WeChat kawai zai buɗe barcode ɗin ne ya yi scanning.
yana scanning za ku ga an bashi wannan message ɗin an ce help friend registration, yana sa confirm shikenan ya gama verifying ɗinku. To ku kuma idan kuka dawo kan app ɗinku sai ku ga an sa verified, shikenan yayi, sai ku danna continue don shiga gaba na gaba. Kuna danna continue zai kawo ku na gaba da zai ce ku tura OTP code, za a tura muku OTP code ku sa sai ku danna submit, shikenan kun gama. To ni ya kawo ni pejin nan saboda na taɓa buɗewa da wannan number, amma ku zai kai ku kai tsaye ne cikin app ɗinku. Idan mutum ya riga ya yi creating account ɗinsa ko ya fita, mistake ya fita bai sani ba, za ku zo ku cike nan. Zan nuna muku abin da zai nuna min. Yanzu zan zo sai na sa lambar waya. To in na sa lambar waya ta sai in ce accept and continue. Yanzu sai ya zo ya ce min in saka password. Kun gani, zan iya saka password ɗina, zan kuma iya cewa a'a bari in yi login in ta OTP. In na sa login ta OTP zai tura min code ne akan number wayar, sai in shigar da code ɗin, amma tunda na san password ɗina kawai zan shiga ta password. To yanzu na shigar da password ɗina sai ku danna login. To yanzu sai na danna login ina jira. To shi ma dai zai kawo muku wani irin puzzle. Shi kuma yadda ake yi shi ne, kun ga wannan abun shi za ku yi ta ja har sai wannan hoton ya shiga nan wurin ya yi daidai da komai. To yanzu gashi zan jawo shi. Gashi ya shiga. Shikenan na yi verification ɗina. Na gaya muku app ɗin akwai security sosai. Duk da na riga na shiga da login ɗina, yana so ya tura min ko verification, ma'ana ko su turo min SMS wato message as number, ko kuma in buɗe app ɗin a ɗayan wayan da na yi register in yi scanning code ɗin. To yanzu bari in yi da SMS. To zan danna verify SMS code sai in jira su turo min message ɗin. To yanzu sai in shigar da code ɗin da aka turo min, gashi nan ya shigo a wayana. Sai in sa done sai in yi submit. To yanzu gashi an ce new device verification successful. To idan mutum zai shiga, ina ba da shawaran mutum ya shiga a wayan da ya san zai yi amfani da shi wurin yin order, ya fi sauƙi. To yanzu gashi mun shigo app ɗin akan iPhone ɗinmu, duk dai abu ɗaya ne. Yanda WhatsApp yake daban akan iPhone yake daban akan Android, shi ma haka yake a nan. To yanzu gashi ba wani bambanci da na Android ɗin, gashi komai dai yanda yake a na Android ɗinmu haka yake a nan. To mun gama da wannan kenan. Idan kun ji daɗin bidiyon nan kada ku manta ku danna mana subscribe, like da wannan ƙararrawar don samun sanarwa idan mun sa sabon bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Muna godiya da kasancewarku tare da mu.